duk wanda yake kallon al'amuran da suka faru musamman daga shekaran jiya kwana uku baya a duniyar musulunci musamman a Middle East zai ga al'amura abubuwan ban takaici, abubuwan ban haushi, al'amuran da za su iya sa duk wani mutum musulmi mai kishin addini ya yi kukan jini a cikin zuciyarsa. Ka duba ka ga halin da yawan musulmai suke fama a cikin zirin Gaza. Isra'ila yau shekara 1.5 ta yi tana lugudan wuta a zirin Gaza. Babu wani gini da zaka ce wanda ya tsira a zirin Gaza, komai ta ruguza. Ta ruguza gidaje, ta ruguza makarantu, ta ruguza jami'o'i, ta ruguza asibitoci, ta ruguza kasuwanni, duk wani abin more rayuwa ta ruguza, har tituna zuwa tituna ɓamɓare tituna saboda kar ƴan musulmi su amfani da su a zirin Gaza. Ta kashe mutane sun fi 60 zuwa 78 abin da ake kaddamta su kashe kenan. Ta rugurguza duk wani al'amari duk wani abin da kasan musulmi za su yi amfani da shi, wanda aka jikkata ko ba adadi sama da 170 wanda aka jikkata. Ta rufe garin kirif, ba wani abin da ke shiga, la abinci wala ruwa wala magani wala dukkan wani abin more rayuwa. Isra'ila ta rufe garin kirif. Yunwa ta kai maka ga mutum yana ɗaura dutse a cikin sa wallahi. Abin da makaranta tarihi wallahi zai na faru a zirin Gaza. Ka ga mutum maji ƙarfi yana yanki jiki yana faɗuwa saboda tsananin yunwa. Yara ƙananu suna ihu suna mutuwa saboda yunwa. Mata da tsofaffi suna mutuwa saboda yunwa. Ana cikin wannan yanayi wanda kamata mu ga duniyar musulunci gaba ɗaya, ƙasashen musulmai da muke da su wajen 57 a ce su haɗu su ce wa Isra'ila a hirɗinki ki dakata. Wannan shine abin da ya dace, abin da muke jira daga cikin shugabanninmu na musulmai. Amma abun takaici, abun ban haushi, sai ga shugaban ƙasar Amerika tun farkon dawansa wannan gwamnati na karo na biyu aka tambaye shi, wai kai yanzu wace ƙasa za ka fara kai wa ziyara bayan ka dawo a matsayin sabon shugaban ƙasar Amerika? Sai ce a wancan tenuwar tasa Saudiya ya fara zuwa, saboda me ƙasar Saudiya ta ba shi kuɗi dala biliyan 450. Ya ce a yanzu ba in za su iya ba da irin makamancin wannan kuɗin, ba inda zan fara fita daga Amerika da kai ziyara sai ƙasar Saudiya. Yana faɗan haka sai wannan yaron wanda munafinci ya ci zuciyarsa, wanda yake jin haushin musulunci, ya tsani addinin musulunci, shine yariman Saudiya na yanzu Muhammad bin Salman, Allah ya nuna mana aya kansa. Ya fito yake cewa ai su a shirye suke da su yi deal da Amerika na dala biliyan 600. Trump ya nemi nawa? Dala biliyan 450 zuwa dala biliyan 500. Shi ya ce mu a shirye muke mu ba da dala biliyan 600. Trump sai ya fito sai ya ƙara dawa ya ce zai kira shi wannan sarkin ya nemi cewa deal ɗin nan ya kai dala tiriliyan 1. Ta ya tarar da wawa ko? Ya kira shi kuma ƙarshe abin da ake faɗa kusan ya samu wannan abin da yake so. Don haka a kwana uku baya Trump ya taso da ƙasar Amerika bayan da ya tsaya ƙasar Saudiya. Wannan kuɗin dala biliyan 600. Ka san girman wannan kuɗin kuwa? Najeriya gaba ɗaya budget ɗin mu nawa ne? Baya fin shekarun baya na san baya fin dala biliyan 35 a shekara. Gaba ɗaya kuɗin da Najeriya take da shi a bankin lamunin duniya ban ce ya haura dala biliyan 40 ba ko dala biliyan 50. Gaba ɗaya abin da ƙasar Najeriya take, duba arzikin da Najeriya take da shi. Amma a ce a ɗauko wannan kuɗin dala biliyan 600 a bawa Trump, wanda Trump ɗin nan kowa ya san yadda ya tsani musulunci da musulmai. Kowa ya san shi ya tsaya wa Netanyahu a wannan ta'addancin da yake. Kowa ya san Amurka suke biyan kuɗin da ake kashe yan uwanmu, bamai da makaman da ake sana'anta duk daga Amurka suke zuwa, wanda ake kashe mu a zirin Gaza. To kaga yanzu saboda sun shiga matsatsi na matsalan kuɗi, saboda wannan yakin ya sa sun kashe kuɗi na fitan hankali, kuma yakin ya karewa. To gashi Saudiya take biyan kuɗin wannan yakin da ake. Lil asaf, garin da aka gawar manzon Allah take wannan garin da aka saukar da Alƙur'ani, garin da musulunci a nan ya fara. Abun takaici yau ga 'yan musulmai ana kashewa. Wannan kuɗin mu muke ɗauka muke biya, Yahudawa suke mana ta'addanci. Ya ji a yan awanni kaɗan ya dawo da dala biliyan 600. Ya tsallaka ƙasan ta fara. Abun takaici ita ma sai ga abun da aka bayyana a lokaci ɗaya suna zaune da shugaban ƙasan Qatar.
shi ma an yi sani na agreement na wajen dala biliyan 200 a ƙasan Qatar. Kalle ta wacce ko an gwaɗe ba ta kai a Kano. Daga nan ya tsallaka ƙasan Imarat, gidan sharri kenan, ƙasan Dubai. Nan ma ya je signing agreement na wanda Allah kalla ana magana da garin zuwa shekara 10 za su sanya hannun jari a ƙasan Amerika na dala triliyan 1 da naira da dala biliyan 400, dala triliyan 1 da dala biliyan 400. Ƙasan Dubai ga bidon kowa yana kallo. Ana magana dan wannan yawon da yayi ya koma da sama da dala triliyan 2. Balma wata mujin tana magana agreement din ai ya ma fi haka, ya ma kai na dala biliyan ne, ya kai na dala triliyan 4, mana dala biliyan 400 kenan. Dukiyar mu ta musulmai. Ka duba kasashen musulmai da suke mutuwa da yunwa. Kalli abin da yake faruwa a kasan Somal na yunwa da fatara. Kalli abin da yake faruwa a kasan Sudan na yaƙi da halin ni'yasu, mutane suna mutuwa da yunwa. Kalli zirin Gaza, kalli na arewacin Najeriya, kalli Nijar, kalli kasashen musulmi suke fama da fatara talauci. Wannan kuɗin da za a ɗauko 1/100 ɗin wannan kuɗin aka mana, wataƙila su matsalolin sun warware. Amma an ɗauki wannan kuɗin an miƙa wa maƙiya Allah domin su ci gaba da kashe mu. Shi yasa addini na Allah ne. Wallahi in dan waɗannan shugabannin ne ko na rantse da Allah da a ce musulunci abu ne mai rai da an yanka musuluncin an binne sun huta, saboda ba sa ƙaunar shi, ba sa san shi. Sun tsani musulunci da musulmi. Amma lil asaf Allah ya gartun sun shugabanni. Ta haka dai muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya kawo yau musulmai dauki. Allah ya taimake musulmai a zirin Gaza. Allah ya zamto gatansu. Allah ka ruguza kafirci da kafirai. Allah duk wanda yake taimakon musulunci Allah ka taimake shi. Allah duk wanda yake kisisi ne da muguntawa musulunci Allah ga bayansa. Allah raunin mu ya bayyana a gare ka. Allah kai ne mai karfi kake ba da karfi. Allah ka taimake mu. Allah ka taimake mu musulmai duk inda suke. Wa bi hadha al-qadr naktafi wa subhanaka Allahumma wa bihamdika